Sakonka bai rage komai ba. Rabbana salati nunnun ka gada habibinka dan isar buwaya sa hali na da masoyinka. Haka za su habu da su aka tabbatar an bi sakonka. Ya kulla gidan rasulu ba su watsar ba. Rasulu mai gidan bayi ya kokari ka ne nake sanyi. Damina walau rani gare mu ba su canza komai ba. Ya rasulu kauna ce ta saka ni in yaban ɗabi'unka. Ba don isa kokin kaho na sani bala shakka. Ba wanda ya santa hakikinka sai dai ilahinka. Mai tawassali da riko hanyar ka ni ba za ni watsar ba. Rasulu mai gidan bayi ya kokari ka ne nake sanyi. Damina walau rani gare mu ba su canza komai ba. Ubangida na kauno da binka kadai ake cimma duk buri. Kai kadai ka zama rahamar bayi an ta sayyidil bashari. Kai kadai kake da isa na shiga lamuran muran hashari. Madalla da mai ceto abin riko ba za mu watsar ba. Rasulu mai gidan bayi ya kokari ka ne nake sanyi. Damina walau rani gare mu ba su canza komai ba. Rahama ga al'umma mabiyanka ne kadai yake tsira. Akasin hakan ko abin kyama wutar jahima zai saura. Ya zama wulakantacce marashin rabo kusa lura. Shi yasa ibadillah kaunarsa mu ba za mu watsar ba. Yaban sana da alkairi. Hausa Yoruba mu hada da mutan garin mu ko na ce gwari. Yaban ka an ka san mu da shi farko ko na ce kwatun fari. Rabbana sabati da hanyar kasa ba za mu watsar ba. Rasulu mai gidan bayi ya kokari ka ne nake sanyi. Damina walau rani gare mu ba su canza komai ba. Taka da lafiya Mahamudu abin gani kuma ai koyi. Kakan Hassan Husaini farin cikin mu dukkanin mu bayi. Allah Ubangijin da ya yi mu da kai kaɗai yarda mi koyi. A gare ka in an yi har abada ba za a daɗe ba. Rasulu mai gidan bayi ya kokari ka ne nake sanyi. Damina walau rani gare mu ba su canza komai ba. Mai sarrabo ya dage hanyar ɗa ce kaɗai ka kullewa. Mai
shawa mai ɗaukaka saman kowa, arzikinka ya gama kowa, ajami da suka turawa, ceto ka samu ciki ga rabu zunuban mu mun tuba. Rasulu mai gidan bayi, yabo gare ka ne nake sanyi, damina walau rani, gare mu ba su canza komai ba. Tammad bihamdillahi anan nake muku ban kwana, za ku ji ni in Allah ya so inda yawan kwana. Awwal yaqini yaban manzo bani bashi ɗai rana, na yi addu'ar in je in ziyarce shi farin duba. Rasulu mai gidan bayi, yabo gare ka ni nake sanyi, damina walau rani, gare ni ba su canza komai ba. Rasulu garkuwan bayi, yabo gare ka ne nake sanyi, damina walau rani, zuciya ba za ta juya baya ba.